samu Allah, rashi Allah, daɗi Allah, wuya Allah, rayuwa Allah, mutuwa Allah, komai Allah ne yake yi. Allahu ya basu ɗin rizika liman ya sha'u min ibadihi wa ya ƙadir. Malam ina fahimci, wallahi tallahi da mutane san abin da yan malam yake yi, alkur'an na isa amulmulo mota kwaleliya a bani rinkawa, kuma ina nan ina sa rai, wallahi ban fi rai ba, ina sa rai in Allah da wallahi kullum na yi wa gidan rediyo addu'a. Har gidan rediyo waraka ne, a rediyo za ka in an ce an ga wata a rediyo dan shi azumi, in ka yaga kayawa ka ce ka ga wata, a in dai ka ji an ce sarki musulmi ya ce an ga wata, in baka dauka ba uban ka ya da kyancin uwatas bambaran bankin bude haƙin bude ubanka a nan kan idi ba ki da in ga mutum ya ki dauka idi ma hauka shine adi'ullah abu Allah wa adi'ur rasula aw manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma Allah ya ce ulul lamri minkum da shugabannin mu azi ce sun ce wa'annan ashar kai ga ashar da munafinci ai da bakin malam da bakin ko ne fa wani wargajewa ka ai bakin da ka ni dan muro ba kaman barin mota alquran malam bakin ka kaman ka ni ba hakuri bakin ka ba hakuri ni baki da yake she farji wallahi ba hakuri malam bakin ka ne kaman tsoba kuma ka san Allah wallahi gindin mace dade ne gaskiya ne ka iya kore kuda ka ci kuturwa dade ne a malam wani yafi wani dadi a kuturwa ma burin kallo yake mataba mazala shi aure ya fi shi da ka kuturwa ma kallo take kuturwa gurguwa makauniya shugaggiya mummuna gajeruwa doguwa magujiya kirita baturiya balarabiya duk gindi ne ka iya kore kuda ka ci kuturwa duk ne idan kuturwa sai mago ta burtsa sai ka shafiya wata ne duk ne wala Allah ce nisa'ukum harsun lakum matan ku gonakin ku ne fatu hasukum anni shi'tum kaza mata ina ga dama malam komai zan faɗa na kawo Qur'ani saboda munafikan Najeriya ka bari azumi zo ga shari'a a Najeriya ka bari azumi zo kaga mata a masallaci zudu kaga wannan ba karaman kafirci bane wallahi ya isa a hana mu a mana ruwa kaga mata zudu a masallaci watan azumi wata ma na haila ina dalili malam ina faɗi ilimi da uwarka da ubanka da addini ba a sakewa, duk shirman uwarka ce, duk shirman ubanka ne. Haka inna dina inda lahil islam wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falam yuqbal minhu wa huwa fil akhirati min kasirin. Allah kuma ce zagot in ka turanci kace America aka ci uwata, zagot is only one Muhammad, messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai, you are talking, I am ready. Ide educating people, ide educating God. Kuma going to anywhere preaching. Ide power, no feeling cool. Who are you? Bloody fool, donkey, monkey, tortoise goes there. I am not inviting you. You are coming. Fire no wasn't time. Malam ina faiki wallahi tallahi a danne ba zan danne ba, a shaƙe ba zan shaƙu ba, a dake ba zan daku ba. In ka kai mun duka ma na goshe faɗuwa za ka yi, dan Allah ba zai kawo min shari ba. Allah ina so na wallahi yace wa iza qara'ta alqur'ana za ta kanta qur'ani ka faɗi gaskiya ka haɗa kan al'umma. Allah ina so yace ja'alna bainaka, zan sanya ma kariya tsakaninka wa bainal lazina, da tsakanin wa'annan din da basu ba da gaskiya ba, bila kirati da lahira. Allah ce hijaban masatura, zan sanya ma katanga ta kame tsakanin kai da su. Haka wannan wa'azin duk duniya ba mu iya faɗa, wani an bashi miliyan ba zai iya wannan magana ba. Ni mu gashi ne muku a kyauta, to me aka bani kyauta, to me aka bani ni a zo a ɗauko karatun ma daɗi nake ji. Ya ga sha ban naira 5 ko naira 10 abin nan ci ba ira gurin Allah ba. Allahu ya basu din rizqa liman yasha'u min ibadi wa yaqdir. Ko me Allah ne ke mun, ban taba zama da rashin abinci ba wallahi. Wani dankali da ka soya min jiya inda ka san zai kalmar shahada, mata na kaga wani ganye da ka fadanta min yau, daɗin ganyen fudanci dai kun ji ne ko daɗin ganyen ya isa. Ina ɗiba hin zakari na ina motsawa wallahi. Malam sun yi abinci mata na wallahi, kaga miya kamar za ta yi kalmar shahada. Sai gidan malam ba kula ne an mariya. Malam kai ma ga da kokari fidan durin uwarka, kai gwan me kace me kace da ni ubangiji Allah ƙara saka ma. Amin dan Qur'ani. Malam na ga matan ka hudu kuma na gansu suna saka Allah kuma kana kula da su malam. La ilaha Allah sallallahu alaihi wasallama yace wani ba mafi alkhairu sai wanda ya fi kyautata iyali. To malam kana ɗaya daga cikin wayanda suke kyautata iyali. Wallahi tallahi na zo gidanka yau ma naman dubu ina zo na gani malam. Ni ne ga nau ba jiwa kullum ba in ba nama ba zai ton ba.
billahi nazi tumatir tuno market a yan itin meat ina tayi no wasan tayi kun ban taba cin mace ta zuke ba in aka wangale min in gaji ina gaji ce rufe Allah ya saka jiya ma tsaye na rinka ci kamar zan tashi sai koma fuf ya san a tsaye to Allah ne fada ice ni sa'ukun hasulakun matan ku gonakin ku ne fatu hasukum wa anni shi'tum ko ba mata kai na ga dama ko ga ya tsaye ko ga ya zaune ko a tsugune ko a ringine ko ta ma goho ka buga ta ba kai dai kada ka buga ta kashi ka buga a jadela yan ludu Allah tsine musu duk mai ludu a Najeriya Allah tsine ma albarka wallahi gari mai tura baro idan aljanna ne suna kuwa take an karike ta wallahi dan aljanna ne kai mahauta mutanen annabi hudu kasuwanci mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam noma mutanen Allah manzon Allah masu mulkin duniya gaba daya Allah ina san su daga sama har daga mai unguwan kauye zuwa shugaban kasar Najeriya idan ba hukuma mun sai murayi Allah tsina kai na fara ilimi almulku zullullah sarauta inuwa ce ta Allah almalu kuɗi kuma farurwa fifikon Allah al'ilmu karatu kuma nurullah hasken Allah amma sai ce al'ilmu yu'la wala yu'la alaihi duk duniya ba samu da malami